ku danna like sannan ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana 'yan Nijar, ina yi mana fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf Al-Shabab aka Baban Yasmina. Ina yi mana fatan alkhairi insha Allah. Har yanzu dai muna kan maudu'a ta abin da ya shahi Muammar Gaddafi, wanda 'yan ƙasarmu da suka yi zanga-zanga, na fito na yi bidiyo na farko, jayi jawabi na ce wannan bai kamata ba, kuma bai cancanci su yi wannan ba, kuma ni ban ga amfanin shi ba. Yin hakan zai iya jawo ma 'yan Nijar mazauna Libya matsala. Kowa ya sani, duk wanda yake cikin Libya a tambayi dan Allah ra'ayin 'yan ƙasar Nijar mazauna Libya su gani game da kiyayya Muammar Gaddafi. 'Yan ƙasar nan suna iya yin komai, suna iya aikata komai. Mu yi misali a lokacin da aka Sadi Muammar Gaddafi ya tafi Nijar, ya gudu ya tafi Nijar. A lokacin da 'yan ƙasar nan suka yi a basu shi da ba a basu shi ba, mece matsala ta fara faruwa da 'yan Nijar? Kowa ya sani 'yan Nijar akwai waɗanda sun fara fuskantar barazana na tsangwama da wulakanci a ƙasar nan ta dalilin sun nemi a basu Sadi Muammar Gaddafi, an ki basu shi Nijar. Tun daga 2011 zuwa yanzu, wallahi tallahi akwai yankunan da baka isa ka je ka yi magana, ko larabawan ma idan za su yi maganar Muammar Gaddafi sai dai su rika boyewa, ba su hitowa kirikiri su ce suna san shi. To ina yau an waye gari a ce ga 'yan Nijar can suna zanga-zanga da hotunan dan gidan Muammar Gaddafi ga jikinsu, ga hotunan ga rigunansu, a'a wai da sunan cewa su suna so a kwato inci ko a kwato haƙƙi ko a gurfanar da Faransa gaban kotu, wai da sunan cewa ita ta kashe Muammar Gaddafi. Ba za a taɓa kashe shugaban ƙasa ba tare da sa hannun 'yan ƙasar shi ba. Faransa ba ita ta kama shi da hannunta ba ita ta kashe shi da hannunta ba. Faransa ta taimaka lalle an kashe shi, amma 'yan ƙasar shi su suka kama shi da hannunsu, su suka kashe shi kuma da hannunsu. Sannan wallahi tallahi wannan zai iya haifan mai matuƙar larabawan ganin Libya suka gano cewa 'yan Nijar ga su can sun yi zanga-zanga a cikin Nijar, don mi aka kashe Muammar Gaddafi, Faransa don mi ta kama shi, a kai Faransa kotu saboda a hukunta shi. Wallahi tallahi ku saurara ku gani abin da zai biyo baya da wasu al'umman ƙasarmu a cikin waɗanda suke cikin ƙasar nan ta Libya, musamman mazauna yankunan inda ba a son Muammar Gaddafi. Ba a fata haka nan, amma ya kamata mutanenmu idan za su yi abu a matsayinsu su waɗanda suke ganin su suna da ilimi, 'yan boko ne, sun je makaranta, su wayayi ne, ai ya kamata duk abin da za su yi su rika zuwa suna yin nazari, ba wai a ce a kungiya kaza ta yi kaza ba. Ku je idan za ku yi yaƙi ko za ku yi zanga-zanga, ku yi zanga-zanga akan ƙasarku, ku yi zanga-zanga akan al'ummar ƙasarku mana. Zan ƙara maimaitawa, sati biyu nan da suka wuce an ci zarafin 'yan Afirka. In ku masu kishin 'yan Afirka ne, ai an ci zarafin 'yan Afirka waɗanda suke cikin Libya, an kama mutum sama da 8,000, don mi hada 'yan Nijar ciki kuma. Don mi ba ku hito kuka yi zanga-zanga ba, ku ce ku ba ku yarda ba al'umma ku da ake kamawa ba gaira ba dalili, al'umma ku da ake kashewa a cikin Libya, don mi ba ku hito kuka yi zanga-zanga ba, ku ce ku ba ku yarda ba. Sai yanzu kuma ku hito kuna zanga-zanga akan wai Muammar Gaddafi da aka kashe shi, a gurfanar da France a gurfanar da France wai a kotu. Mai hankali zai tunani zai tsaya kuma har ya ga wannan magana wai mai amfani ce? Ku da kuke ganin kuna can Nijar hankalin ku kwance, ba za ku taba jama kuna ganin ba ku jama 'yan Nijar mazauna Libya matsala ta dalilin wannan zanga-zanga da kuka yanzu. In Larabawa suka samu labari koko aka dora saman irin Al Jazeera din nan ta Larabawa da cewa ga 'yan Nijar can sun yi zanga-zanga akan kashe Muammar Gaddafi da aka yi, 'yan Nijar mazauna yankunan inda ba a son Muammar Gaddafi ba ku ja musu matsala ba? Daga nan abin da ya shahi jiha biyun ganin Libya, Tripoli nan da Misrata, kowa ya san sun yi ƙarhi, suna da ƙarhi wajen inda ba a son Muammar Gaddafi. Kowa ya sani duk unguwannin da suke Misrata da abin da ya shahi nan yankunan Trablus, kowa ya san cewa mafi yawancinsu waɗanda suke rike da madahun ikon nan wallahi ba su kauna shi, ba su son shi. To sai in ji duk wani halaye na Larabawa nan mu ba za a gaya mana halayen Laraba ba. Ni kan kaina fami ɗin mai gidanmu suna ɗaya daga cikin fami na wanda manya-manyan 'yan tawaye wanda a Trablus a nan cikin Tripoli an san da su, ba su san Muammar Gaddafi. Wani abun wallahi in aka aikatar da shi Nijar ko aka yi wani taro, wallahi sai dai in ji labari ga wannan mai Laraba mai gidanmu ya ce min ai an yi abu kaza, ai an yi abu kaza, kuma har yanzu mulki da ake yi ana yin mulki tare da shi.
har yanzu ko wanga taron da aka yi na ƙasa 38 din nan na shugabannin 'yan ƙasashe da suka zo mai gidanmu ya tafi kuma tare da shi aka yi wannan taron. To sai in ji duk wani abu wanda na shahi na larabawan ga babu wanda ba da labari shi, babu wanda ba na gani, ina sane da komi wannan. A yayin da zaɓe ya ƙurato yanzu ake zaɓe, yanzu za a yi zaɓe, ana shirye-shirye, larabawan ga suna shirye-shiryen zaɓe, za a yi zaɓe. 'Yan ƙasanmu 'yan Nijar sun hito da hoton ɗan gidan Muammar Gaddafi a jikin hoton a rigunansu suna zanga-zanga. Shin ba a cewa kamfani ne suke ma ɗan gidan Muammar Gaddafi cewa da a Saiful Islam? Ba ku ganin larabawan ga za su ga sai sun ga cewa kamar kamfani ne ake mishi. Ya kamata mutane su rika tunani mana, kada ku yi abin da zai jawo ma 'yan ƙasar ku wulaƙanci da cin zarafi a cikin ƙasar Libya. Larabawan ga da hankalinsu da tunaninsu da iliminsu ba irin namu bane. Yanda suka tsani Muammar Gaddafi, na rantsar Allah, hoton shi ko ka hiddo hoton da rafan shi na tabbata ka daga. Dan ƙasar ma bai isa yayi wannan abun ba. In ba yankin da can suke da ƙari ba, inda duk wasu ne waɗanda mabiyan shi ne, baka isa ka hito da tsanwan da rafo ba ma ka ce kana yawo ba tare da kai tsaye wani zai sa bindiga ya halbe ka wallahi. To ina ga sun samu labarin ga 'yan Nijar can suna zanga-zanga saboda kashe shi da aka yi. Ba ku ja mana matsala ba mu da muke zaune cikin ƙasar nan? Wannan shine nake so in ƙara jaddada ma 'yan ƙasar mu. Kuma dan Allah, in an yi garrama, in ana so a yi bote, 'yan ƙasar mu na 'yan Nijar mazauna Libya, duk faɗin Libya a yi bote da Allah. Shin wanga taron da 'yan ƙasar mu suka yi na zanga-zanga na an kashe Muammar ya yi daidai, zai haifar musu da matsala ko ba zai iya haifar mu 'yan Nijar da matsala ba? 'yan Nijar mazauna Libya sai mu gani abin da ra'ayin 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya zai badawa. Wannan shine nake so in ƙara tabbatar muku. Shin wai mu kaɗai muka yi kowa imani 'yan Nijar? Mu kaɗai muka yi son kowa zama lahiya? Mu kaɗai muka yi kowa kishin Afirka? Wace ƙasa ce ta taɓa zanga-zanga saboda an kashe wani ɗan Nijar ko an kashe wani shugaban ƙasar Nijar? Sai mu ne za ku je kuna wani tada jijiyoyin waya akan 'yan ƙasar wasu? Ku kaɗai ne 'yan Afirka? Don mi wasu ba su hito suna zanga-zanga sauran ƙasashe kun yi su ne? Idan za ku yi zanga-zanga, ku yi zanga-zanga akan al'amuran da ya shahi 'yan ƙasarku da ƙasarku. 'Yan Nijar nawa ne ake kashewa a cikin abin da ya shahi ƙasar Algeria, abin da ya shahi ƙasar Libya da wasu yankuna? Don mi ba ku hito kuna zanga-zanga ba? A haka kuma za ku ce ku masu kishin Afirka ne ko ku masu kishin ƙasar Nijar ne mu yarda? Idan za ka fara kishi, ka fara kishi ga ɗan ƙasarka, ka fara kishi ga ƙasarka. Lokacin ne aka san kana kishin ƙasa, kai ɗan ƙasa ne cikakke, kana kishin ƙasa. Ba wai za ka nuna kishinka a wata ƙasa ba. Dan ka nuna kana kishin wata ƙasa baka nuna kishi ga ɗan ƙasarka ba ko ƙasarka, ai ga banza ne, sai zero. Kuma aka yi magana sai ku ce a'a wancan bai je ekwal ba shi yasa ai abin sai a hankali. Sai kuna kallon kowa jahili ne shi, bai san abin da yake ba, tetbit jami'in ete ne, gashi nan dai abubuwa. Sai ka ji ku masu ilimin ne za ka suna aikata wasu abubuwa wanda in ka tsaya kai nazarin shi sai ka ga to ina ilimin da hankalin nasu ya tafi. Ai matsala ce za ku ja ma 'yan ƙasar ku mana. Mu wa taɓa hitowa yana zanga-zanga akan 'yan ƙasar mu? Larabawan ga da kuke zanga-zanga akan su ba su san darajar ku ba, ba su san muhimmancin ku ba, suna nuna ma sun hi ku daraja, sun hi ku asali, kuma ku bayu ne a wurin su. Ko gobe balarabin kallo yake bawa ne kai, bakin mutum bawa ne kai. To ku je kuna wani akan mutanen da ba san darajar ku ba, ba san mutuncin ku ba, kuma ku je kuna wani zanga-zanga akan su. Su larabawan da suka kashe mai kasar naku, da suka kashe mai kasar nasu, sun hi ku sanin wane ne shi, sun hi ku sanin darajar shi. In daɗi ne sun ɗanɗana, in ma wahala ce sun ɗanɗana. In za su yi zanga-zanga su yi to su yi zanga-zanga da kansu, ba ku za ku musu zanga-zanga ba. Mana ba ku za ku hito ku musu zanga-zanga ba, su za su yi zanga-zanga da kansu, su yi zanga-zanga cewa don me aka kashe musu shugaban ƙasar su. Ba akwai 'yan ƙasar ba, ku bar su hito su yi zanga-zanga da kansu mana. Musamman yayin da siyasa take kuratowa a ce 'yan Nijar ne suka hito suna zanga-zanga akan wai me yasa an kashe Muammar Gaddafi a gurfanar da Faransa gaban kotu. Buwasi buwala sai si sela, wannan sai zero. Wannan bai kamata ba. Wannan matsala ne za ku ja ma 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya mana. Ina ruwanku da Muammar Gaddafi? Lalle c'est vrai africain ne shi, yana kishin Afirka, to ina ruwanku? Amma wani abin aiko kuna so ku yi shi, ya kamata ku bar shi saboda kada ku ja ma 'yan ƙasar ku matsala mazauna ƙasar Libya. Libya ba demokrasi ke da kai ba, Libya ba ƙasa ba ce kamar kowa yanda kowa yake da incin kai.
a banza ma ba a musu komi ba suka wulakantar da mutane, to ina ga sun samu labarin kuna zanga-zanga saboda an kashe shugaban kasar su. Wannan shine nake so 'yan Nijar su gane, su je su yi nazarin shi kuma su sa hankalinsu cikin kansu da abin da zai je ya biyo baya ga 'yan kasar su a